da yaron ya tare ni ya gaya min wannan labarin sai da ya zubsa na zubar da kwalla. Ya ce mahaifinsa ya rasu kwanan nan. Ya ce min abin da ya sa ya so ya gani bai taɓa gani na ba sai wannan ranar. Ya ce ni ina daga cikin masoyanka, na ce na ji daɗi. Ya ce mahaifina ma masoyinka ne. Ya ce ya kai matsayi ya ƙura aiki a aikin gwamnati, ya gaya min mukaman da baban ya riƙe. Ya ce min amma abin da yake so ya gaya min game da babansa, ya ce tun da mahaifinsa ya haife shi bare yake bani wannan labarin shekara ɗaya. Ya ce shekara ta 39 in ji yaron a wajen yake gaya min. Shi yaron shekara 39 kaga a wajen ka Allah rama ai dan shekara 39 ai yaro ne. Allah rama ko zaman ka a garin nan fa ya kai shekara 30, ya fi shekara 30. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mu ne lokacin ina tsamanin muke ƴan mutsi yaron ya bani labari ya ce tun da yake zaune har ya gama rayuwarsa ya mai martaba, ya ce bai taɓa jin mahaifinsa ya zagi wani a gabansa ba, ko a fere siyasa a irin magana nan ta Hausawa a ce kai Allah rabu da su, ko a magana sarakuna a ce laifinsu ne, ko a magana malamai a ce tab ai malamai sun lalace, ka san akan ji haushin malamai, ko a magana ƴan kasuwa a ce kai rabu da su. Ya ce shi bai taɓa jin mahaifinsa ya buɗe baki ya zagi wani a rayuwarsa ba. Ya ce ran Laraba ya je gaida mahaifinsa, wata Laraba sai mahaifin ya ce da shi yaro gobe zan yi azumi, ka ce da matarka ta yo min fate irin wanda nake so, dan wace yake aure ranka ya dade yaron ba zazzagiya ce ba bakanuwa bace, ka san zage zagi da iya girki, inda bakanuwa ce sai da jibgo mai gurasa ta toshe ba dattijan wuya. Allah ya taimake ka. Yaron ya ce sai na je na gaya matata na zo da kula bayan sallar la'asar, kuloli na yi fakin da mota, na taho da jika babana ƴata kenan. Ya ce mun shigo gida sai mahaifiyata sai ta riƙe yarinyar a falo tana tare da baƙi. Ya ce na je ɗaki sai na tada mahaifina a zaune. Ya ce wallahi sai na same shi yana zubar da hawaye yana kuka. Ya ce ban taɓa ganin mahaifina na kuka ba sai ran. Ya ce sai na zauna kusa da shi na ce baba an maka laifi ne, ka san tambayar farko da ya mai? Ya ce mahaifiyarmu ta ɓata maka rai ne saboda ya san kowa duk wanda zai zauna da mace sai ya yi a hankali. Shi yasa annabi Dawuda ya ce Allah kada ka bani matar da za tsufar da ni kafin lokacin tsufana. Me yasa aka ce za ga mai martaba wannan maganar ta jiya? Ayi a daura wurin kawai a wuce. Saboda an ce matan garin nan Allah ya musu baiwa. Duk Najeriya ya mai martaba na samu labarin an ce ba masu baiwa guda 7 irin matan jama'are. Ga ilimi, ga tarbiyya, ga tsafta ba 3 ba? Ga haƙuri. Nawa? Ga yanga. Ga mutunci. Ga wulakanci. Yaron nan ya ce mahaifinsa sai ya gaya mai wata magana, ya ce da shi yau zan gaya maka wani abu yaro, kai ne babba da na haifa, ka yi haƙuri da 'yan uwanka ka riƙe su, ina maka addu'a